Oga, ya ne? Ake ciki ne. Amma fa ka zuba kyau fa Alhaji. Ya gani wallahi. Gaskiya sai da yau sai da irin ku fa. Wallahi aran waya zo ka bani. Amma dai ka san dokar ko? Duk awa 1,000 ka sani kuma ba su kiracin babu kurjewa ka san goyi na kilin ne. Ka san harkar nan dun muna ne. Ka kara min kuɗi a daki 800 ba ke ba mu. Gaskiya 1,000 ne ba su kiracin in tai maka karban ba tai maka ba in shiga gida sauri nake. Zan baka 800. 1,000 ta ma. Zan ba 900 zan ba. 1,000. Ai wai sai da irin ku. 1,000. Zan bar 950. Wacce zaka dauka? 1,000. 950 zan baka. Ni kuma ba ka tsaya mana ga. 950 duk ba karba zaka ba. Zan bar 1,000 ya lai. Zan bar 1,000. Ka kilin da baka. Eh. Ba su kiracin ba gogewa ba abin nan in ta yi kuma minti 1 ka kara 1,000 ta karu da ka awa ɗin nan ka kara minti 1 1,000 ba duk muna yi ba oga 800 ba nake ba in taimaka in ba taimaka ba sauri nake ka san ofe 800 ce ba 800 ne ba ai an wuce gudun kawai ina kuma jiran ka ba damuwa wannan ya zata yaje ka gane ka zaka bani yanzu nan na tuho ne ana kan na manta waya na da Allah zan dan kira a ran waya kuma da Allah ya hello da Allah waya na ne wato na manta ana kan ba da Allah ina ba ya yi da kiya ka dai a gurin da Allah Allah bai gashi nagode. Yawa nagode. Yan mata jima na da Allah. Sauri nake jira na ake. Ki ga Allah da sauri ke dan samun lambar waya ki mana mai waya. To. Dan samun lambar ki mai waya. Hani bana ba mai kifat lambar waya ta. Kifat? ka kilin da baka ba su kiracin ba gogewa ba abin da in ta yi kuma minti 1 ka kara 1,000 ta karu